Assalamu alaikum, yan uwa barkanku da warhaka da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka. To kamar da muka saba da kawo muku da fina-finanmu a har kullum. To yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim wanda kuna dakon zuwansa dama. Sabida al'umma da dama suna magana akan wannan fim ɗin bai fito ba bai fito ba, to yau gashi ya fito fa. Ga mai buƙatar kallonsa kuma yana iya ya bibiye mu akan namba ga ta nan wannan da kuka ga mun ɗora a kai ba. Zai tarbe mu a cikin tsarinmu na BIB, a nan ne zai samu ya kalli wannan fim ɗin na ɗan daba kenan gashi nan, wanda ya fito daga kamfanin Sultan. Shahararren fim ne kuma babban jarumi ne ya yi fim ɗin na ɗan daba gashi nan. To wannan karan dai ba linki za mu ɗora muku da shi ba. To ga mai buƙata ne na iya ya taɓo mu akan namban mu ga ta nan wadda muka ɗora muku a kai. To idan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka yi muku, ku daure ku danna mana da subscribing sannan ku danna mana da alamar ƙararrawa. Wannan shi ke ba mu tabbacin kuna jin daɗin kawo muku da abubuwan da muke yi. Sannan a haɗa mana da liking ta yadda shi ne zai ba mu ƙarfin gwiwan ɗora muku da fina-finanmu da muke yi a kullum. Ku tarbe mu a tsarinmu na BIB. To a nan ne za ku samu ku kalli wannan fim ɗin da kuke ga mun ɗora muku a kai. Cikinsa za ku kalla. Tsari ne na wanda ake biyan kuɗi kafin a saka namban mutum a cikin shi, BIB kenan. Ko tsari ne wanda za ka samu da fim da zarar an sako shi ba zai ɗau lokaci ba za ka same shi ka kalle shi in sha Allahu. A daure a danna mana subscribing ta yadda su ma idan sauran 'yan uwa sun gani su danna mana da subscribing sannan su haɗa mana da like.